ko ba haɗi ba za a haɗa shi da na uwar gida ba, kai ko na 'ya'yan Saratu ya fi na Zainabu kyau. Bambancin dai a bayyane yake, wanda ko baƙo ya zo gidan zai gane wace mai gidan ke ji da ita, wace ce mai gida ke ji da ita da 'ya'yanta, don ko su kusan 'ya'yan Saratu sun tashi da wata irin ɗabi'a ta kin Zainabu da zuri'arta, ba su ganin girmanta, don ba su tashi sun ganta da wani matsayi a gidan ba da ya wuce wulakantacciya ba. A wani iri yake nuna bambanci tsakanin su babba da 'ya'yan Saratu baya jin shayi ko abin da kaje ya zo ta bangaren zumuncin su, don a yanzu su Hassan suna kasar Ingila suna karatu. Hassan na karantar chemical engineer yayin da Hussaini ke karantar law, shekarar su ɗaya kenan da fara karatun. Hamza kuwa wanda kanin babba ne yana makarantar Nigeria Turkish da ke Kano yana aji 3, wadda ko da yaushe a cikin yi masa rufitin ake, don shi san bai da kokari. Babba kuwa ya kasance yaro mai hankali da nutsuwa, kasancewar tun yana dan karami shi ake iya gane shi da mahaifiyar shi ba su da wani matsayi ko kima a gidan shi yasa san baya zakewa a harkar gidan, komai yana yi ne daidai da matsayin shi. Awali bai ji kunyar sanya shi a makarantar gwamnati ba, bayan sauran 'yan uwan shi 'yan wa'ancan ɗakin ta kuɗi suka yi tun daga kan naziri har zuwa sakandare. Ko da yaushe mahaifiyar shi na nuna masa kada ya ce zai haɗa kanshi da Hassan, suna da matukar bambanci, don haka yake taka tsantsan don bai son abin da zai ɗaga mahaifiyar shi hankali, ko da yake da ta yi da bata yi ba. Idan sharrin Saratu ya tashi kulla mata take, uban kuwa ba abin ba asi ba komai, zai cinye mata mutunci a gaban kowa. Yanzu babba yana makarantar sakandare ta Dawakin Kudu ajin karshe, Karimatu kuwa na Queen Amina College ajin ta 3, sai Aminu wanda shi ma a Queen Amina yake ajin sa 1 wato JSS 1, yayin da Auta ke primary 3. ‘Ya'yan Zainab sun fita daban a gidan, yara ne kyawawa farare kalibare, matan sun fi kyau, yara ne masu tarbiyya da sanin darajar babba, ga uwa uba kokari, don ko a makarantun su ana ji da su. Haka yana matukar bata wa Saratu rai, shi yasa ko da yaushe bata da burin sai fatan ‘ya'yan Zainab su watsa, ko da yaushe burin da ‘ya'yan su zama a gaba kamar yadda take gaba tsakaninta da Zainabu. Tun tana ja musu jafa'i, burinta a ci babba ya watse tun yana karami, yadda sauran 'yan uwan shi za su bi bayansa. Shi yasa ma ko yaya ya je wa mahaifin shi daga bukatunsa na bangaren karatu shi sai ta yi kucin din da za a hana shi. Dan haka yasa ya shiga wani hali. Ita kuwa Zainabu ba ta yin sanya har yanzu da mijinta ya zama miliyoniya, neman na kanta ta je. Ko da mijinta ya zama miliyoniya, neman na kanta take yi. Komai ta kankanta sana'a, inda za ta samu wani abu to kuwa za ta yi, don asirinta da na 'ya'yanta ya rafu. Don haka abin na da wuya su tambayi mahaifinsu wani abu, sai dai idan ya fi karfinta. Har zuwa wannan tsawon shekaru, zuwan hajjin Zainabu ɗaya, shi ma wani abokin kasuwancin su ne, Alhaji Aminu, wanda ko da yaushe yake nuna masa hanyar gaskiya, ya matsa masa ya biya mata, wanda tun da gimbiyar tashi ta farga sai da ta san yadda ta yi ta raba shi da Alhaji Aminu. Ita kuwa Saratu duk shekara in bata je hajji ba to za ta umara. Zainabu kuwa ko a jikinta ba ta ganin irin cutar da ake mata, danga zahiri ta san ana zaluntar ta, amma saboda tuni an kashe mata zuciya, san ba za ta iya taɓuka wa kanta wani abu ba. Ko addu'ar kirki ba ta iya tsayawa ta yi wa kanta, wadda za ta samu yanci a wurin mijinta, sai dai in Allah ya taimake ta tana yi wa 'ya'yanta addu'ar shari'a da ci gaba da rayuwa. Amma sam zuciyarta a raunane take, san ba ta daukar kanta a matsayin matar gida, don ko masu aikin gidan ba ta da wasu fawa damar umartar su yi mata wani abu, sai dai masu kirki suna tausayawa halin da take ciki. Kamar Inna Kande mai musu wanke-wanke, ta sha cewa za ta je can garin su ta samar mata taimako wajen malamai, nan da nan sai ta bata rai, ita bata da matsala. Tun Inna Kande na nuna mata cewa matsala dai tana da ita, har ta gaji ta kyale ta, da yake tana kaunarta sai ta ci gaba da yi mata addu'a. Bangaren dangin mahaifiyarta, tun da suka ga duk arzikin da Allah ya yi wa mijinta, ita din ba wata tsiya bace, tuni suka ja baya da ita, ganin cewa ba wani karuwa da suke da ita, don idan suka zo ko mijin nata na gida ko kallo ba su ishe shi ba. Mai sauraro, ka san yanayin zumuncin wannan zamani, kowa kansa da 'ya'yan shi ya sani. In ba kai ne ko ɗanka a cikin wani hali ba, san ba ruwanka da wani ɗan uwa ko ɗan uwa. Zainabu baiwar Allah, ba uwa ba uba, jigonta ba jinginarta, gwaggwanta babbanta, don haka bata da wani wanda zai fafutukar harbar mata 'yancinta a wajen mara adalci mijinta da azzalumar kishiyarta. Wannan kenan. Jidda wacce tun gama sakandare dinta ta nuna iyayenta cewa ita fa aure take so, ba ta son ci gaba da karanta. Shigowa babanta ganin ita ce babbar yarsa, ya dage mata cewa sai ta yi karatu. Daga uwar har kakar mai Jidda sun goyi bayan cewa a yi mata aure. Uban kullum a cikin nuna Saratu cewa karatun Jidda na da muhimmanci.
a haka dai sama mata Zaria University duk da result ɗinta ba mai wani kyakkyawa bane. To tunda akwai masu gidan rana nan da nan ta samu admission. Duk da sam da yake ba karatu ne a gabanta ba nan ta harkar ta da kawayen banza 'ya'yan masu kuɗi. Idan ta ya buɗe ta fara watsewar ta bayan shekara ɗaya ta fara karatun nata. Uban ya farga cewa duk da ba karatun take ba nan ya haƙura da karatun nata. Idan saurayi ya zo kunta ba mai rufin asiri bane san ba za ta saurare shi ba. A yanzu dai ta samu wani alhajin birni yanzu ba ilimi a tare da shi sai dai fa akwai naira. Don kakar ta da uwarta suka tunzura ta har da bin bokaye akan maganar don ita abu ta tubure ba ta son Alhaji Sani. Su kuwa ganin irin barin dukiyar da yake mata tuni suka haukace da asiri da komai sai da ta amince. A wannan shekarar ake shirin shiga shagalin biki. Alhaji Sani mutumin Zaria ne, yana harka shigo da motoci daga kasar Ingila da Amerika. Alhaji Sani sau biyu ya taba haihuwa. 'Ya'yan shi biyu duk mata, wadda tuni ya aurar da su. Matar shi ko shekarar ta 1 kenan da rasuwa sanadiyar ciwon zuciya saboda yawan kunsa mata bakin ciki da yake na yawan yawacen neman mata. Wani lokacin har nan gida yake kawo mata. Mace bata isa ta magana ba yanzu ya naɗe ta ko ya ce ta fice mata daga gida. Alhaji Sani yana da gidaje da yawa amma ya fi zama a garin Kano. Ya umarci Jidda ta zaɓi gari da take son zama tsakanin Zaria da Kano, sai ta zaɓi Kano. Gida na gani na faɗa ya kera mata a cikin anguwar Gidado Road da ke Nasarawa. A yau Asabar ne aka kawo lefe akwatuna ne sai biyu na gani na faɗa don kare suke da kaya masu tsada har da mota. Hajiya mai Jidda don tuntuni ta sassauke farali, ta rasa inda za ta saka kanta don murna. Ganin ita dai mai sa'a ce don duk duniya ba wacce ran take kauna kamar Saratu da zuri'arta. To Abubakar ma ba laifi tana son shi duk da ya bata mata na auren Zaliha. Tun da ya gama karatun shi wanda Awali ne ya dau nauyin shi har yayi masters, wanda yana gamawa ya samar masa da aiki a hukumar customs. Yanzu yana riƙe da babban matsayi. Ya haɗu da Zulaiha Bafulatanar Bauchi nan soyayya ta kulli tsakanin su. A taban mahaifiyar shi da yayarsa suka ce Zulaiha ba ta yi musu ba, ganin cewa Zulaiha yar talakawa ce likis. Ta yi karatunta na boko zuwa sakandare amma bangaren addini ma ba a bar su a baya ba. Tana da tarbiyya sosai kyakkyawa amma duk da haka a wajen mai Jidda da yarta Saratu lamarin bai musu ba. Sun fi sanya aure yar masu kuɗi yadda za su ƙara bunƙasa. Da yake dai Allah ya kulla haka aka yi auren Zulaiha da Abubakar. Ta jima bata haihu ba, hakan ma ya kuma jefa kiyayya a zuciyar surukan nata. Shi kuwa Abubakar ya ce to ko ba ta haihuwa yana son matar shi. Bayan wasu shekaru ta haihu ɗa namiji aka sanya masa Abdullahi. Tun daga kansa ba su sake haihuwa ba dan yanzu Abdullahi ajinsa 2 a sakandare. Zulaiha ta san irin muguwar kiyayya da surukanta ke mata, musamman ma yayar mijinta Saratu, don haka ita ba ta shiga cikin su. Haka ma Abdullah sai san bai shaku da su ba duk da suna gari daya ba ta mai Jidda ba. Duk da haka yana iya kokarin shi wajen kyautata mata amma kullum a cikin zagin matarsa ake. Burinta ya ƙara aure ko ya samu ya haihu, amma ya ce sam shi bai sha'awar ƙara wani aure. Zulaiha shi ta ishe shi. Babba ya samu nasara sosai a jarabawar shi ta secondary, sai dai abin da kai rashin gata ya hana ya samu admission a university. Ko da yaushe yana yi wa baban nashi zancen admission, kasancewar kasar tamu ta zama mai kusan wani ya san ka. Har aka gama registration ɗalibai suka fara shiga darasi. Babba sai samun mahaifin shi ya tsaya masa ya samu admission ba. Babba har kukan ta kai shi yayi abokansa masu gata waɗanda ma ba su kai shi cikin jarabawar sosai ba sun samu shiga university. A yau Asabar Abubakar ne wanda yaran gidan ke kira da dadi ya zo gida wajen yayar shi. Wanda ya kawo shi sun yi salma da yayar ta cikin girmama. Mai gadi ya buɗe masa gate yana ɗaga masa hannu. Kuɗi ya ɗebo a gaban motar sai miƙa masa. Nan Malam Bala ya hau godiya. Masu aikin gida suna matuƙar washewa idan dadi ya zo gidan don shi mutum ne mai alkhairi wanda ya fi uban gidansu. In dai kaga yayi ma alkhairi to tabbas kana hannun daman uwar gida ne, in ba haka ba bayan albashinka ba wani abu da zai haɗa ku. Har yana shirin fita daga layin ya hangi Babba yana tafiya duk ya haɗa gumi sai sauri yake. A hankali ya tsaya da motar shi kusa da shi. San Babba bai gane shi ba kasancewar bai fiye ganin shi yana tuki ba, sai dai direba ya ja shi. Cikin girmamawa ya gaishe shi yana daga cikin ɗabi'un ladabi da girmama Babba. A'a Babba ya ganka a gida bayan an ce tuni an fara admission. Murmushi yayi wanka wanda iyakarsa leɓensa. Dadi ai ban samu ba. Ya ne baka samu ba bayan ka nuna result ɗinka yayi matukar kyau? Na yi wa Baba maganar bai mana wani abu akai ba har zuwa yanzu. Kai wai Alhaji mai yasa yake haka? Ransa yayi matukar ɓaci da jin abin da Babba ya ce masa.
shugaban university mutumina ne, kana son zuwa Maiduguri ka yi karatu? Da hanzari ya daga kai, motar sai ya bude masa. Shigo ka zauna, akwai rana. Shigowa ya zauna, wani sanyin daɗi ne ya bige shi, dama duk rana ta ishe shi. Daga Kaduna Foli yake, ya je fafutuka ko Allah zai sa ya samu. Lokacin da zai taho mashin ya hau, wanda duk yawan motocin gidansu ba shi da damar da zai hau ɗaya daga ciki ya fita. Idan ka ga wani a mota to fa sai 'ya'yan Saratu ko Hamza kaninta, shi yana da mota tashi ta kanshi. su Jidda kuwa da Nana kullum a cikin canja motar suke, yar yayi, amma su idan za su fita sai dai su hau ta haya. Ba ruwansu ba su sa motar babansu a ransu ba. Idan za su wuri, idan suna da kuɗi su hau mashin, idan ba su da shi su taka a ƙasa. Aminu ne ma sarkin rashin haƙuri da yake ya iya motar. Wani lokaci idan zai fita sai ya ɗau mota ya fita. Saratu tana ƙyalla ido tana gani za ta hushi da masifa. Nan da nan sai ka ji zance a kunnen babansu, shi kuwa ya kira Zainabu da Aminu ya ci masu zarafi. Shikenan Zainabu ta taka wa Aminu burki akan kada ya ƙara taɓa kayan babansu, tunda gimbiyar gidan ba ta son kowa ya taɓa abin Auwalu daga ita sai 'ya'yanta. Ita kuwa mai gudun tashin hankali ce, don haka ta ce wa 'ya'yanta idan suna buƙatar farin cikin ta to su nisanci taɓa kayan mahaifin nasu, su yi ƙoƙari su mallaki nasu ta hanyar halal. Bugu ɗaya wayar ta hau ringin, can aka ɗaga. Ranka daɗe, Alhaji Abubakar ya gari, ya Lagos, lafiya lau. Nan dai suka gama gaisawa cikin mutunci. Alhaji Sa'idu, wata alfarma nake nema a wurinka, ka san cewar abin yayi latti, shi yasa nake tunanin sanar ma. Haba Allah bai, ka faɗa mana me kake da bukata, bare kai da kanka ka nemi abu a wuri na har kai shakku sanar mani. Wallahi ka faɗa, ba komai, ko ya fi ƙarfi na zan iya yi na don ganin na biya maka bukatar ka. Murmushi yayi cikin jin daɗi. Wallahi ranka ya daɗe, wani ɗana ne yake neman admission a Kano da Zaria, bai samu ba, shi ne ce duk abin da ya zamo late ko za a taimaka a sama masa nan. Duk da abin ya zama late ko za a taimaka a sama masa a nan wajen ku. Wallahi result din shi yayi matukar yin kyau, ba matsala. Wanda fanni yake son ya karanta? Wani fanni kake so? Accounting. Okay, wai account. Okay, ba matsala, ka bashi katin ka gobe ya same ni a Maiduguri. Ba matsala insha Allah. Yalla bai, godiya nake. Alhaji Sadisu Alhaji Sadisu babban dan kasuwa ne, yana shigo da kaya daga kasashen waje. Abubakar ne ko da yaushe yake iya kokarin shi kayansa su iso lafiya. Kuɗi ya ɗebo. Ungo wannan gobe da wuri ka sai tiket ɗin Maiduguri, ka bi jirgin safe. Ungo wannan wasu kuɗaɗen ya ɗebo. Gashi ko zaka buƙaci wani abu, ga katina. Idan ka sauka airport sai ka buga wannan lambar, zai aiko a ɗauke ka, ka tafi da dukkan takardunka. Idan ka sauka airport sai ka buga wannan lambar, zai aiko a ɗauke ka, ka tafi da dukkan takardunka. Bana son surutu, ka ja bakinka ka yi shiru ko ummanka. Kada ka sanar wani ne na yi maka hanyar makaranta, ka ce masu wani babban abokinka ne, don bana son yaya ta sani ne, don haka zai sa ta sanarwa da Hajiya. Lallaba ta nake, don haka ma yanzu na daina gaya mata gaskiya akan lamarin ku, saboda na ga nema take ta hada ni da mahaifiyata ta yi mani baki. Don haka ka ja bakinka ka yi shiru, ka ci gaba da addu'a. Allah ya yaye muku halin da kuke ciki. Duk abin da kake bukata har ka gama karatunka, ka ringa tambaya ta, bara da baka special number na, sai ka ce nema na zan taimaka maka ni don Allah, don kuma nima mahaifinka ya taimaka min lokacin da nake neman taimako. Babba har kuka yi don daɗi. Nan suka yi sallama cewa duk yadda suka yi zai neme shi. Da murmushi ya shiga gida, ɗakin su ya shiga, ya ɗau yar karamar jaka ya zuzzuba duk wani abubuwa da yake bukata. Ya zuke ta ɗakin mahaifiyar shi ya shiga. Samun ta tana yi wa autar ta kitso cikin ladabi. Ya tsuguna. Umma sanin da gida, yawa baffa na yaya an samu nasara ta wannan bangare dai ba nasara, amma cikin yardar Allah nasarar ta samu ta wani bangaren. Wani babban abokina ne ya ce gobe na je can Maiduguri, insha Allah za a dace. Har kudin jirgi ya bani da na bukata. Kai dan nan, amma Allah yau wannan bawa na sakamako da aljanna. Ubangiji ya taimaka, Allah ya sa ka je a sa'a, Allah ya taimake ka, ya baka sa'a akan lamuranka. Amin. Aminu, na'am. Yau mai aka dafa a gidan nan? Shinkafa ce jalof. To maza ki zuwa mani, yunwa nake ji. Taho mani da ruwa. Da hanzarin ta tashi don kawo masa, don tun da ya shigo tausayin shi ya cika mata zuciya, ganin yadda ya baki ya sha rana. Yan Zainab sun kasance masu son junansu da tausaya junansu a koda yaushe. Burinsu dan uwansu ya samu makarantar nan, har azumi suka yi na fatan Ubangiji Allah ya taimake shi ya samu makarantar, tunda dai su ba su da wani gata da ya wuce na karatun. Tana tare masa abinci ɗakin su ta nufa da gudu. Ina zaki kuma, kin bani da kibiya a hannu? Ina zuwa umman mu. Yaya Karimatu zan wa albishir, ya samu
ya samu mai nema masa makaranta. To kya bari dai a samu tukun. Aminatu sarkin zumuɗi. Ai insha Allah an samu an gama. Allah ya amsa addu'ar mu. Yayin mu ya kusan zama banka daga shi har umman su dariya suka yi da hanzarinta ta nufi ɗakin su a hanya ta haɗu da Aminu da yake duk hutu ake na August shi yasa duk suke gida. Ya Aminu na autar umma ya aka yi ne na ga fuskar ki a washe. Sai ka ban goro zan maka wannan kyakkyawan albishir din. Dariya ya hannu ya sa a ju chocolate ya ɗibo guda 3 ya danka mata. Ya san dai ba abin da zai bata ya burge ta sama da wannan kayan zakin. Hannu ta karba ta bare ɗaya ta lunkuma a baki. To kin shanye mana alawa baki gayan komai ba. Sai da ta haɗiye sannan ta yi dariya. Yayanmu ya samu mai sama masa makaranta a Maiduguri gobe zai tafi. Ai bai bari ta gama bayanin ta ba ya kuma damtso wata alawar ya bata da hanzarin shi ya karasa ɗakin ummar su. Murna far cikinsa yana zuwa faɗawa jikin ɗan uwan shi yana murna. Dariya babba yake daga shi har umma. To ai zaka karya yayan naka. Kan su rufe baki kare mutu ita ma ta taho da tata murna. Nan dai suka tattauna matsalolin suna musu addu'ar Allah ya yaye musu. Ni ma ya bani da burin da ya wuce in kammala secondary na cigaba da karatu na. Umma kin san mai nake son karanta? Sai kin faɗa likitanci. Idan kin tsufa nake duba ki sosai ke da sauran jama'ar Annabi. To karama da yake haka take kiranta. Kada ki sa abin a ranki don idan baki samu ba zaki iya shiga damuwa. Don ba dole ne babanku ya barki ki ci gaba ba. Duk da yana da ra'ayin bokan umma kenan. Cewar Amina mutumin da bai damu da mu ba ina ruwan shi da ci gaba da karatun mu. Duk da haka ka san mu a gidan nan ba so ake mu ci gaba ba. Duk hanyar da zamu bi don mu ci gaba koyaushe kokarin ta rufe ta ake. Cewar babba umman su ce ta yi murmushi. Kai ku yi ta addu'a Allah shi ke bada ci gaba ba wani ba. A rayuwa ba wanda ya isa ya hane ka. Don haka mu ci gaba da kai kukan mu wajen mai bayarwa da hanawa. Ubangijin halittu shi zai maganta mana. Washe gari da wuri babba ya tafi jirgin karfe 10 ya bi zuwa Maiduguri. Bai sha wata wahalar ba dan direba aka turo ya dauke shi ya kai shi can gidan Alhaji Sadisu. Bayan ya ci abincin ya yi wanka ya huta sannan Alhaji ya buƙaci ganin sa ya ga takardun shi. Ya yaba da kokarin sa. Washe gari tare suka shiga makarantar sai shi nan da nan ya gama masa komai. An bashi level 1 ya ce ya je ya sallama da mutanen gida. A cikin satin nan ya dawo ya fara daukar lecture a nan boys quarters din gidan zai zauna. Babba ya rasa irin godiyar da zai wannan bawan Allah da matar shi ita ma mai kirki ce kamar mijinta. Dan tunda ta ji daga inda babba yake take inaka in ka ajiye kasancewar ta san Abubakar ba karamin rawa yake takawa akan dukiyar mijinta ba. Gashi in dai ya shigo Maiduguri bai neman wani hotel a nan gidan yake sauka. Idan zai tafi ba karamar hidima yake mata ita da 'ya'yanta ba. Hajiya Kubra kenan mace ta gari mai sanya mijinta a hanya ta gari. Su biyu ne a wajen mijinta ita da abokiyar zamanta Zanira. 'Ya'yansu 10 ita 7 amarya 3 lafiya lau suke zaune. Mai gidansu gwani ne wajen iya rike gidan shi da adalci. Ku biyo ni